duka na murna Rabi'atu mamee amarya aliyu ne angonta. An yi auren soyayya dangi duka na murna Rabi'atu mamee amarya aliyu ne angonta. A fari nasa Allah sarki mai yayye mai kudura ubangijin da yayi zafi da sanyi. Allah ka dafan wakar aure ce yau zan yi a gida na biki na ga 'yan uwa murna suke yi. Taro yi taro domin yau dai biki ne ake yi, 'yan mata sun zo na ga dai juyi dai kawai suke yi. Amarya ta soke masa na sanu jizan soki kin ja murya ta so da amarya. Amarya ta gazo an gojuya a gida na bikin nan, 'yan uwa sun zo ba karya, kowa a cikin su ya sanyo sabon kaya. Amarya zo ki ga kai an gozo ka ga yayya, kowa magana kan aure alasa alkari a zama na gidanku ala koye dukan shari. Fitina Allah kaɗe kada aje kunyo bori, ku zauna lafiya an goda amarya. Assalamu alaikum 'yan uwa, yau ga saƙonmu mun ga an nono murna rana ta bikinmu. Mun gode Allah yau lalle dai an samu, Allah mun gode yau rana ce ta bikinmu. Fatan alkhairi ne ma yau zan yi muku, ni al'amin ya CHASUN wani yi muku wakar auren so kauna a bikin nan naku. Wata sanar ya ce Khadija mai tabarma, an yi auren soyayya dangi duka na murna Rabi'atu mamee amarya aliyu ne angonta. An yi auren soyayya